ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Hamisu Sa'idu Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Bureka, mawaki kuma jarumi a masana'antar Kano. A kuma bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana. Gaskiya ni yau an mun susa ne inda yake mun kai domin ra'ayina akan mai bakin magana yana da tarin yawa. Da farko dai idan muka ɗauko aku mai bakin magana a matsayinsa na mawaki kuma bahaushe, sannan kuma me ka kira, sai mu fara ɗora shi a mizani na mawaka, sai mu kai shi sama-sama ba kasa. Aku mai bakin magana na farko dai ya cika sharaɗa ko kuma ce ƙa'idodin da ake waka da su. Yana gina zance, sannan kuma a ƙafiyanci. Mafi akasari daga cikinmu wasu za su fahimci me nake nufi, musamman mawaka. Yau idan aka kunna waƙar aku mai bakin magana, ko ba mawaki bane kai kasan wannan mawakin daidai yake yin waka. Sannan aku mai bakin magana baya yin waka kara zubi ko kuma in ce kawai bari in yi ɗauki ɗora a zance ne a hikimanci. Sannan a kuma bakin magana yana da topic, ina nufin waƙar tasa ba wai kawai ana yin ta bane, a akwai dalilin da yake sawa ya fito bayan sati biyu ya aika wani sako. Da farko dai tsarin sa na sati biyu yana da kyau, sannan abin da yake magana akan yana da kyau. Gaskiya babu abin da za mu ce sai dai fatan nasara. Duk mutumin da yake abu da kwakwalwa da zuciya mai kyau, Allah yana duba lamarinsa da gaggawa. Gaskiya ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wato da dai ina da ƙorafi, amma kafin in faɗi ƙorafin sai a kuma ya biya bashin ƙorafin. Dama ina so ne aku yi magana kan tura 'ya'ya mata talla. To alhamdulillah, daga lokacin da na gani kafin na same shi da magana sai na ga sako na ya iso. Ka ga yanzu ba na da idan abin da nake da shi a kan ku ba shawara ne ko gyara ba, abu ne wanda zan iya cewa kamar abu ne wanda zan yi wa kaina ƙwarin gwiwa ne kawai zan ba. Ina ƙara baka ƙwarin gwiwa akan abin da kake yi, ina kuma shawartar ka da kada ka domin yana da kyau. In gaskiya episode ɗin da ya fi birge ni a jerin mai bakin magana shine na 6, wanda yake cewa Allah ya isa dan abin ya cutar da zuciya na. An samu ciwon da ya fiya taba dukiya na, yana da kyau mu saya mu dina ka kwana, mu fito kanmu da kwarkwatanmu, mu yi magana ta yadda dole za a ji mu. Ya yi magana akan satan yara a 'yan musulmai da ake yi. Kaga abu ne da yake nuni akan kishin addinin mu gabaki daya. Sannan kuma shi yaro ba a san me zai zama ba, dana kowa ne aka ce bawa sai mai shi. To gaskiya wannan abun ya burge ni, ya matukar ƙayatar da ni sosai, domin ina ganin kamar yana magana ne akan ƴaƴan mu duka wanda suka zo duniya da wa'anda ma basu zo ba baki. Wato akwai wani abu da ya burge ni a season 1, sai nake so idan za mu shiga season 2 a dora mana daga inda aka tsaya. Shine tun da aka fara season 1 ku dai rigarsa da ya ce, mafiya akasari mutane suna tambayar wai aku baya da wata rigar ne sai wannan guda daya.
to ina so idan za a shiga season 2 ya zamana aku ya ƙara samu wata riga guda ɗaya wadda za mu ga season 2. Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana.